Baya ga ka sauke wannan application ɗin, akwai buƙatar ka yi setting ɗinsa. Yadda za ka yi setting ɗinsa hanya mai sauƙi shine ka dibi yadda na yi setting ɗin nawa da kyau ka yi setting ɗin shi. Kar ka je ka yi setting ɗin naka da kyau ka dawo ka ce bai ma working da kyau. Milliseconds za ku ga na sa shi 40 sannan na bar wannan force optional stop after. Za ku gan shi ma na bar shi sannan nan za ka zo ka danna enable. Idan ka danna enable za ka gane shi za ka ga ya shigo sannan za ka iya ɓoye shi ya zamanto icon ɗina akwai na baƙi da sauransu. Za ka iya shiga cikin kuma cikin site application ɗin da kake mining wato Telegram. Za ka iya shiga cikin coins ko kuma Natcoins ko kuma BTech da dai sauransu. Suna nan sun riga da sun fito sababbi ne da dai sauransu. Kuma insha Allahu bidiyo na gaba zan yi muku bidiyo akan kowane yadda za ka yi mining ɗin. Don saboda yanzu mining ɗin ya riga da ya koma shine business mafi sauƙi kuma mafi kawo kuɗi a kusa fiye da yadda za ka ta yin wasu abubuwa da dai sauransu. Ko leburanci bai kai mining kawo kuɗi ba. Baya ga haka, bayan ka taɓa shi already kamar na gaya muku za ka iya closing icon ɗin, za ka iya buɗe shi. Play ɗin za ka taɓa. Kana taɓa play za ka gani shi kawai yana working sosai da sosai ba tare da ka sha wahala ba. Za ka yi zamanka za ka ƙyale shi. Domin ganin yadda za mu yi ku biyo mu cikin bidiyon namu. Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai suna Nagande Online TV. A wannan bidiyon namu mun kawo muku wata sabuwar hanya wadda za ku solving problem mining ɗinku wanda ya danganci coins, not coins da dai sauran mining wanda ya danganci wanda ake mining. Kada ku manta idan wanda shi shigo lokacin farin ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙwararrawa domin sabon bidiyo da zarar mun ɗaura. Wannan shine application in za a aje muku link a video description da za ku danna zai kai ku cikin browser ku download application ɗin sannan ku install ɗinsa. Kamar wanda gaya muku da farko shine ku diba yadda ne setting in shi wannan application ɗin na mining wanda zai yi min mining in duk wani miner ina. Ku dibi yadda ne setting in nawa, ku kwashe setting ina ku je can ku posting ɗin shi cikin setting in application ɗin idan kun sauke shi. Baya ga haka idan kuka gama setting ɗin kuka dawo back nan za ka taɓa enable. Idan ka taɓa enable nan ga play can sama ga setting kuma ga inda za ka yi hiding ne da dai sauransu. Sannan in ka daɓa hiding ɗin za ka ga an nuno maka cancel icon. Za ka iya cancel ne idan ka gama amfani da shi. Yanzu bari mu je mu shiga cikin Telegram ɗinmu mu nuna muku yadda yake yin working sosai da sosai ba tare da ka sha wahala ba. Kamar kuka gani yanzu na shigo cikin coins ina already shi coins na riga na gama mining ɗine amma yanzu zan shigo cikin @bstreak ina wanda nake tattaɓawa ina mining ɗine. Za ku ga na taɓa let's go gashi nan ya riga da ya shiga ciki zai fara yin aiki da dai sauransu. Baya ga haka za ku gani gashi nan ya riga da ya buɗe already. Shi wannan yana buɗe robot sannan kuma bayan ka buɗe robot ka yi claiming na robot za ka iya shiga ciki ne ka setting ne ka nuna shi inda kake so ya fara buga maka shi yana maka mining ne zai da kyau ba tare da ka sha wahala ba. Kamar kuka gani gashi nan yana min mining, shi na ta min mining ina cikin sauƙi ba tare da na sha wahala ba. Haka za ka jira shi kuma already wannan application ɗin ba wai irin waɗancan ne waɗanda ka sani ba na cikin waya ko kuma robot da sauransu. Idan ka taɓa shi za ka jira shi cikin wayar nan sai ya ƙare ka kashe wayarka.